sahar sada da gashi da bakin ciki ku zai kuyi kuna bibiyar mune domin ku ci kuskuren da za mu yi idan tar kwankwe ya kama jewa to waya za ku yi rayuwar mu in ga rasulullah bayan da za ku yi Yes, sir.
tayyawa a kasar nan ko na dandade aramun ta zamo halaka mutane san babu hankali ahmad mu dai kun sani da ku muke tawakkali annabu kuna kallan abin da ake ba dini da zahiri da addantin da ake cikin daji ya zo cikin gari kashe mu ake koyaushe san